jin ramadan shine salatu tarawihi. Ita sallar tarawihi jama'a an kira ta sallar tarawihi ne saboda da watan azumi sahabbai in suka yi raka'a hudu sai su zauna su huta, su sake yin hudu sai su huta, sai su sake yin uku, sannan sai su shakata su sha ruwan zamzam sai su tafi, sai aka kira ta sallar tarawihi. Ma'ana salatu tarawih sallar da ake istiraha, ake hutawa a tsakankaninta, ita ce qiyamu ramadan. Sai dai ina son ka gane qiyamu ramadan ya dan sha bamban kaɗan da salatu tarawih. Dan mutumin da ya je wurin tafsiri ya saurari tafsiri to yayi qiyamu ramadan, daga nan ya je kwanta yayi. Domin abin da ake nufi da qiyamu ramadan shine samar da wata ibada a cikin dare daga cikin dare rakin ramadan. Dan haka koda subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kai a cikin dare guda ka samar da qiyamu ramadan. Sai dai kiyamu ramadan mafi falala ita ce sallah, domin a cikinta akwai karatun alkur'ani, akwai ruku, akwai sujuda, akwai tahiya, akwai kabbara, akwai kaza akwai kaza. Don haka wannan kenan ya zo a cikin hadisin manzon Allah da as-sayyida Aisha ta ruwaito ta ce annabi baya wuce raka'a 11. Haka abin yake, ku daina wuce raka'a 11. Raka'a 13 din nan ba ta ɗaukar ma'anar da kuka bata, raka'a 20 ba ta ɗaukar wannan ma'anar kuma ita bata inganta ba. Imam Malik ya ruwaito da kanshi cewa sayyidina Umar raka'a 11 ya sa anewa maza anewa mata a zamanin shi. Da haka raka'a 11 shine mafi yawa. Mafi karanci fa ita ce raka'a 1. Wannan raka'a kwaya 1 ma'ana za mu iya taruwa a masallaci za a yi salatu tahajjud ko salatu tarawih. Liman yayi raka'a 1 gyal, in aka yi sallama ya tashi ya tafi, kowa ya tafi, kuma an yi salatu tahajjud ba a yi bid'a ba. Ya zo a cikin Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya yin raka'a 3, za a iya yin raka'a 5, za a iya yin raka'a 7, za a iya yin raka'a 9, za a iya yin raka'a 11. Jama'ar musulmi